soyayya ni da ke Allah ya haɗa, babu batun wani ma ya raba mu ni da ke. Soyayya ni da kai Allah ya haɗa, babu batun wani ma ya raba mu ni da kai. Barka da zuwa ɗan Ma'azu Channel. Wata sabuwa ta sake barkewa a Kannywood a lokacin da muka wayi gari ga hotunan Lukman ɗan gwamna na kwana 90 suna ta yawo a social media da shi da wata fitacciya akan batun aurensa. Wannan ta sa muka tuntuɓe shi a waya. Ku biyo mu domin ku ji yadda hirar mu ta kasance tare da shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan muna magana da Lukman kwana 90. To, Lukman ne. To, sunana Yunusa Mu'azu. Okay. Muna so mu ji cikakken bayani game da hotuna da muka gani a kafafen yada labarai irin su Facebook, Instagram da su WhatsApp. Muna jin jita-jita wai cewa wannan jarumi mai suna Lukman zai yi aure. Me gaskiyan wannan al'amari? To, a hakikanin gaskiya yanda kuma kuka ga wayannan hotuna a social media da kuka tashi da safe, ni ma haka na gansu. Na san da yin su, na san an ɗauke su, na san lokacin da aka ɗauke su, da kuma ni aka ɗauke su. To, amma ban san yaushe aka sa su a social media ba, kawai ni ma na ga hotuna suna yawo suna trending. An sa su a WhatsApp, an sa su a Twitter, an sa su a Instagram, an sa su a Facebook. Duk kafafen yada labarai na social media na zamani da muke da shi yanzu babu inda ban ga wayannan hotunan ba. Nan kuma na samu calls na mutane da yawa, an kira ni daga ma kai har ma gari da ba Najeriya ba. Inda ake irin kallon mu haka mutane sun kira ni saboda jin gaskiyan magana. To alhamdulillah a dai kwai magana. Ka gane? Mutane zuwa sun kira ni gidan rediyo da jaridu da sosai an kira ni akan magana ke faruwa. Alhamdulillahi yawa abun da na gaya musu shi ma kai zan gaya ma yanzu. Yawa to shine a dai kwai magana amma har yanzu dai ina magana ne ka san bin na gaba bin Allah. To kamar yadda hotunan nan suka bullo haka dai to ni ma haka na zo na gansu. To za mu so mu ji a garin ya wa'annan hotuna suka karaɗe gari bayan kai ne kake da alhakin fitar da su ko kuma makusantanka. Hakikanin gaskiya wanda suka sake hotunan nan makusanta na ne. Ni ma da naga hotunan an riga da an sake su ba su tunanin ajiyewa a gurina. Haka ni ma na je na sa a Twitter ɗina kawai ne na. Kenan idan mun fuskance ka kuma mun fahimce ka, wannan aure za a yi shi kuma kai da wannan wanda muka ganku a cikin wannan hoto din. To ka san shi al'amarin aure nufi ne na Ubangiji. Za ku iya shirye ko kuma ka ga an samu yin. To fatan mu dai kullum shine Allah Ubangiji ya zaba mana mafificin alkhairi akan haka. Shine amma dai muna nan muna dan mu'amala akwai mutunci sosai kuma muna sa rai duk abu ne mafi alkhairi Allah ya zabar mana shi tunda Allah shine God is a master planner. Duk abin da ya tsara ma shine tsarin da ya kamata ka bi kuma shine tsarin da ya bi saboda a kullum plans din Ubangiji shine daidai. Kai na kake gaskiya ne. To kenan idan na fahimce ka, shi irin wannan hoto da ake yi na kafin aure shine matakin farko kafin a tabbatar da cewa zan auri wance ko ba zan aure ta ba, shine mataki na farko? To a hakikanin gaskiya wannan ba shine matakin farko ba, amma wasu sukan yi amfani da shi a matakin farko saboda su nuna wa duniya cewa lalle ni da wancan muna tare. Kenan yanzu kuna so ku nuna duniya kuna tare kai da ita kenan? Kamar yadda na gaya maka, ba wai ina so inu duniya wani ko ka gane? Kawai dai kamar yadda na nuna maka ni ma ban san an sake su ba, to shine dai ma zo ne na gansu. yanzu
mu ga an kallon mu da masu sauraron mu su sa rai nan gaba za a iya jin maganar aure ta bullo kenan tsakanin ku kai da wannan baiwar Allah. To abun na Allah ne, insha Allah, in shi ne alkhairi Allah ya kullo da shi, in kuma ba shi ne mafificin alkhairi ba Allah ya za'a wani mafificin alkhairi. To godiya muke, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Amin, na gode sosai. Yunusa Ma'azu ko? To wani sako za ga yawa masoyanka akan wannan hoto da suka gani din? To gaskiya ba abun da zan ce wa masoyana, saboda yau ne ma na ƙara tabbatar da cewa ashe alhamdulillahi daukakan na wata kai wurin da ni ban yi tunanin ta je ba, saboda na samu kira daga gidajen jaridu daga kasashe daban, kamar kasashen da muke gefe da su a Nijar, kasashe dai da dama na kusa-kusan nan babu irin ban gani ba. Sannan wa masoya na cewa in har na waya ni kaina na san zan ga mutanen da ban ma yi tunanin zan gani ba. Ƙwarai kuwa. To shine gaskiya na ji daɗi sosai, Allah Ubangiji kuma ya saka da alkhairi, ina kuma alfahari da masoyana a kodayaushe. Yauwa su ma insha Allah za mu yi ƙoƙarin mu sanar da su wannan saƙo daga wajen